Zaman duniya, zaman duniya iyawa. Kan zuwan ga Salman a cikin gidan nan, shi da yake daki a waje. Abin da ka kasa mana shine mana indomi ya kawo mana da kwai mu dafa ni da Aliyu. Oke, abin da na kasa yi Nafisa. Ki ji tsoron Allah. Ina magana kina ji na, wai kin dauke ni mahaukaci ne a gidan nan? Gidana ne fa. To kuma gidan da aka wuce fiye uku ai na hauka ne. Na taba barin ku da yunwa. Baki ba ansa ba, na yi tambaya kin yi shiru. Ani ban ce ka ban mu da yunwa ba, amma mai gida ka duba halin rayuwar da ake ciki. Akwai sauki, menene sunanki gaya mu. Ta haka ake soyayya? Kusan kwana nawa baka kira na? Ina ta kira nan baka bi zuwa kuma kai ma baka neme ni ba. Ke baki san me ya faru bane. Azdan fa nayi. Yawwa kawo wannan ka gani. Ga wannan. Ka san me kenan? Ka sha mana. Ashe kai karamin dan iska ne in gaya maka. Ai da ka sha ka gani. Yanzu dama da gaske ke zaki iya kashe ni? Maganan dai da na gaya maka shine, abin da ka kasa mana shine mana laifi ne? Ai ba laifi bane dan ya kawo mana indomi. Abin da na kasa yi, shi ya zo ya miki. Wace ce ita? Banziya ƴar talaka ma? Kar ka sake zaginta. Har ka manta ne? Lafiya kala. Malam, me sana'anka? Me kake yi? Kana da mota? Kana da gida? Ke kawata, bari na gaya miki gaskiya, bai kamata ki dinga kula samari kalan wa'annan ba, don ba ajin ki bane gaskiya. Sa haƙuri cikin ranki, ki sani komai ya same ki. Rabbil alamin zai ji kukanki, ya zo ya dube ki.